A ranar 4 ga watan Disamba shekarar 2021 ne dai masu garkuwa da mutane suka yi garkuwa da Hanifa Abubakar mai shekaru 5 da haihuwa a duniya. Bacewar Hanifa dai ya haifar da cece-kuce da dama a faɗin ƙasar nan, wanda daga bisani mutanen da suka yi garkuwa da ita suka buƙaci da a basu kuɗi kimanin naira miliyan 6, wanda kuma suka karɓi naira 100,000 daga ciki. A jiya Alhamis 20 ga watan Janairun shekarar 2022 ne da rundunar 'yan sandan jihar Kano ta gano waɗanda suka yi garkuwa da Hanifa, wanda kuma tuni ta yi nasarar cafke su. Ga kuma yadda rundunar 'yan sandan jihar Kano karkashin jagorancin kwamishinan 'yan sanda CP Sama'ila Dikko ya yi holasu ga 'yan jaridu. Matsala da ta samu wanda aka sace wata yarinya mai suna Hanifa Abubakar ranar 4 ga watan Disamba na hijira 2021. da misalin karfe 8:30 na yamma, kuma wanda ya sace tan ya buƙaci a biya shi kuɗin fansa a naira miliyan 6. Abun mamaki a nan shine wanda ya sace tan malaminta ne a makaranta, wanda ce Abdulmalik Muhammad Tanko mai shekara 30 a duniya. A lokacin da muka samu wannan rahoto, ni sai na kira jami'an tsaro na nan Kano gaba ɗayansu a ofis ɗina domin mu tattauna hanyar da za mu bi mu tabbatar da an kama wanda suka aikata wannan aiki. Kuma alhamdulillahi, saboda gudanar da bincike sai hukumar DSS na wannan jiha suka yi nasarar kama wannan bawan Allah mai suna Abdulmalik Muhammad Tanko, wanda shi malami ne na wannan ɗaliba Hanifa Abubakar mai shekara 5. Shi ya sace ta kuma ya kai ta gidan shi, ya aje ta, ya buƙaci a biya shi kuɗin fansa na naira miliyan 6. To alhamdulillahi, jami'an DSS ɗin sun yi samu nasarar cafke shi, kuma ya ansa laifinsa cewa da ya fahimci cewa yarinyar za ta gane shi, shikenan sai ya sa mata maganin bera a ruwan ti wanda ta sha, kuma Allah ya karɓi ranta. Sa'an nan ya haɗa baki da wani Hashim Isaac wanda suka ɗauke ta suka sata a buhu suka je wani ɓangare na makarantan, amma a wata anguwa inda suka binne ta a wurin. To kuma ya ɗauke mu jami'an 'yan sanda da jami'an DSS da kuma jami'anmu na asibiti, kuma ya kai mu wurin an haƙo an gano yarinya ɗin, wanda aka kai ta asibiti. To ka dama kwanaki da yawa ta riga ta mutu. So saboda haka nan yanzu muna gudanar da bincike, da zarar mun kammala bincike za mu miƙa shi ga hukuman kotu wanda Malamin Hanifa wanda ya garkuwa da ita ya bayyana yadda suka tattauna da waɗanda suka mika mai kuɗin fansar Hanifa naira 100,000, wanda ya kai ga kama shi. Ana kuma kyautata zaton waɗanda suka tattauna da shi ɗin jami'an tsaro ne. Aikin gini yake ba datsa ta fa, ana ta cewa an datsa yarinya ba fa datsa ta fa. Abin da ya faru shine an riga an binne yarinyar nan tsawon wani lokaci. Iyayen nan ba saboda ina ta tunanin ta ina za a bi wurin contacting ɗinsu. Na san cewa yanzu duniya ta canja, ana iya tracing ɗin mutum nan da nan. Saboda haka na yi shawarar wace hanya zan bi wurin contacting ɗinsu. Ba za ka samu layi ba yanzu mai rijista sai ka je ka yi rijista da kanka, sai da NIN. To saboda haka za a yi saurin gane mutum. Da haka sai na je na nemi wasu yara akan hanya kawai na karɓi nambar su, na yi amfani da ita na kira layin gidan nasu. So daga baya kuma sai na aika musu da letter a rubuce kenan. So sai suka nuna cewa lalle abin da suke bukata shine sai sun samu evidence na hoton yarinyar ko video, especially video ma dai, da ko audio na ta tabbatar cewa yarinyar tana tare da ku. Sai na nuna musu cewa ba zai yiwu ba, saboda na san cewa yanzu duniya ta canja, za a iya tracing din mutum ta hakan ma kaɗai wannan video da ya aika ko wannan audio din. So sai a ƙarshe dai sai na yanke shawarar cewa tunda waɗannan mutanen sun damu dai suna buƙatar evidence, so me zai hana jin ɗauki riganta, saboda ta sa uniform da jacket akai kuma da kuma hijab. So process ɗin ɗaukan wannan, saboda gawa ta kwanta a ƙasa kwana 2, so process ɗin
ɗaukan hijabin da cire jacket ɗin wannan sweater ɗin, hakan ne yasa ake ta ga cewa wai an daddatsa ta, amma ba wanda ya so da na sani 100% ai dole yin da na sani ai, saboda duk wanda ya kalle ni ya san cewa ai na rusa rayuwar mutane da dama ne ai, so dole ne yin da na sani, na rusa rayuwar ita yarinyar nan, na rusa rayuwa ta, na rusa rayuwar duk wanda na involve, more especially my own family. Ko da yake Abdulmalik Muhammad Tanko ya bayyana mana cewar matsalar bashi ne dai ya mai yawa wanda ya tilasta shi garkuwa da Hanifa. Marikin marigayya Hanifa cikin jimami ya kira ga mahukunta da su bi musu haƙƙin 'yarsu. Abin tambaya a lokacin da suka nemi kuɗin wai an kai basu. Sai wannan Allah ne kaɗai masani, amma an kai musu. Me fatanka? Me fatanka? Fata na kawai Allah bi mun kaidu, kuma gaskiya ana kira da hukumar jami'an tsaro gaskiya akan wannan abubuwan, idan an kama mutum da irin wannan laifin ya kamata a yanke mai hukunci, gaskiya na gode. Ko me mahangar malaman addini akan wannan lamari? Ga abin da shehin malami Sheikh Abdullahi Kisan ke cewa irin waɗannan abubuwa mu da kanmu mutanen unguwa a kowane gari wajibi ne akan mu masa ido akan masu zuwa suna mu'amala. Babban masu laifi kaga irin su masu unguwanni, irin su dillalan gidaje, masu ba da gidajen haya, waɗannan su ma ya kamata su gyara yadda suke tafiyar da al'amuransu. Saboda mutum zai zo ga gida an sa gidan haya, gidan nan yana tsada, sai mutum ya zo ya ba da kuɗi kawai saboda ya ba da kuɗi, saboda zai ba wanda ya bashi gidan wani kaso wanda wani ba zai iya bashi ba, bai san waye ba, bai san daga ina yake ba, bai san me sana'arsa ba, me ya manufarsa, sai ya ɗauka ya bashi. Hakanan mu iyaye da muke ɗauka muna kai 'ya'yanmu makaranta, akwai makarantar da za ka ɗauki ɗanka ka sanya, in dai ba wani abu na ƙaddarar ubangiji ba zai yiwu a ce masu makarantar sun yi ɗauki irin wannan mataki akan ɗaliban da suke koyarwa ba. Hannan kuma mu kanmu masu makarantu, wannan ya ƙara nusar da mu san suwa ya kamata mu ɗauka zama malamai a makarantarmu, domin kana iya zama kai kana da kirki baka da mummunan niyya, amma kawai wani ya zo saboda kana son ka taimake shi ya samu aiki, sai kawai ka ɗauki ka ɗauke shi aiki watakila saboda za ka biya shi da arha, ashe mugun mutum ne ka ɗauka baka sani ba. To waɗannan abubuwan yana daga ciki. Kuma sannan ita kanta hukuma ya kamata ta ƙara buɗe idonta, ya kamata irin waɗannan da ake kamawa sun yi irin wannan laifi a riƙa yin hukunci a bayyane a kansu, jama'a ta shaida an kama su. Yanzu ka je gidajen yari za ka samu akwai ɗaruruwan waɗanda suka aika kwandemin ɗinsu, amma kana nan za ga amnesty sun zo sun karɓi 2, wasu sun zo sun karɓi 3, wasu sun zo, kullum suna nan ana ba su kulawa fiye da yadda ake ba duk 'yan gidan yari, amma kuma a lokaci guda sai kaga kuma an zo an abin da ɗinsu. To idan ana samun irin wannan mummunan aika-aika, to ya kamata a bayyane wanda ya yi aikin nan mummuna iri kaza ga irin hukuncin da aka yi masa, al'umma ta gani. Me yasa ubangiji yake cewa wal yashhad azabahuma ta'ifatun minal mu'minina? Idan za a yi musu haddi, Allah ya ce jama'a da yawa su fito su ga irin makomansu, su ga ayi abin a gaban jama'a, saboda wannan abin zai sa gani ga wani ya zama tsoron Allah ga wani. Hukumar da ke kula da makarantu masu zaman kansu a nan jihar Kano ta magantu ta bakin shugaban hukumar Dr. Abba Musa Ɗankawu. Matakin da muka ɗauka shine na mu rufe wannan makarantu guda biyu ta Northwest Preparatory School da Notable Kids High School, wanda a ciki ne aka samu ɗaya daga cikin malaman ya aikata wannan aika-aika na sata wannan yarinya har da kisanta. Mun rufe wannan makaranta rufe na dindindin tun a wannan rana ta jiya, sannan kuma mun je mun saka shaida ta rufewa, kuma mun sanar da mai girma kwamishinan ilimi, sannan kuma za mu ba wa hukumar tsaro a haɗin kai da goyon baya a dukkan wasu bayanai da suke nema. Tu da dai mu dangantakarmu da wannan kes ɗin shi mai makaranta ne mai zaman kanta, tunda ko yana da makaranta mai zaman kanta kuma ya aikata wannan abu,
shi sa muka ɗauki mataki domin ya zame wa sauran izina. Duk wani ɓata gari da zai fake da makaranta ko wani abu wanda ya shafi harkokin al'umma, mu a wurin ba za mu ba shi goyon baya ba da gudunmuwa. Wannan lamari na Hanifa ta kai har kungiyar shugabannin makarantu masu zaman kansu ta ƙasa ta nisanta kanta da makarantar da abin ya faru, ta bakin mataimakiyar shugabar kungiyar Hajiya Maryam Magaji. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya wannan abu ne mai kaduwar gaske. Abu ne wanda yake duk wani wanda yake da imani in ya ga wannan abu sai ya girgiza. Abu ne wanda yake mu daga mataki na ƙasa zuwa na jiha ya girgiza kowa. Kusan zan iya ce maka idan ka duba platform ɗinmu na ƙungiya, jiya da abin nan ya faru har zuwa yau ɗin nan ba abin da ake tattaunawa sai wannan ibtila'i da ya faru tun daga na ƙasa har zuwa na jiha da kuma na northwest gaba ɗaya. Wannan abu da ya faru gaskiya mu a matsayinmu na kungiya muna nisanta kanmu da shi mai wannan makaranta. Ba dan kungiyarmu ba ne, ba mu san shi ba, kuma bai yi rijista da kungiya ba. Don inda ya yi rijista da kungiya za mu san shi, kuma ba mamaki idan yana da wasu halayen yana kuma zuwa mitin, yana kuma participating wasu abubuwa da ake yi, tunda akwai wayar da kai da ake yi. Gaskiya zai zama na cewar koda zai yi wani abin da ɗan sassauci. To gaskiya mu a matsayinmu na kungiya mun nisanta kanmu da shi. To duba daga cewa wannan ba ɗan kungiyar ku bane ba, wani mataki kuka ɗauka akan wannan? Matakin da muka ɗauka, mun ɗauki mataki na sai mun tabbatar da an yi ma wannan mutumi hukunci, kuma sai mun tabbatar an yi adalci a cikin wannan hukuncin da za a yi. Shi mutum ko kuma a mai makaranta kike ne? Shi wanda ya aikata wannan abu. To shi mai makaranta fa? Shi mai makaranta ai an riga an rufe makaranta, kuma a inda ma bayani ya zo cewar shi wanda ya yi abin shi ne wanda yake rike da makaranta, kuma shi ne a mazaunin mai makaranta. To kaga tunda an riga an rufe makaranta, dama matakin farko da ya kamata kenan a yi. Idan an samu irin wannan abin a fara rufe makaranta. Bayan an rufe makaranta kuma sannan a kama wanda ya yi abin, kuma a yi mishi hukunci daidai da abin da ya shuka. A ƙarshe kuma mun ji ta bakin mahaifin Hanifa, Malam Abubakar Abdulsalam. Da wanda ba santa ba, da wanda suka santa, da yan wada ba fasiki, an yi addu'o'i kala-kala, kuma alhamdulillah ala kulli hal Allah ya amsa addu'o'in. Ta addu'a Allah ya bayyana ta, Allah ya tona musu asiri, duk Allah ya amsa mana, ya bayyana mana ita a yanayi da shi Allah yake son bayyana ta, kuma mun karɓi kaddara. Addu'ar mu Allah ya yafe mata, Allah ya jikanta, Allah ya sa mai cecen mu ce, mu da dukkan al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma Allah ya biya ku da gidan aljanna, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya ƙara jaddada zumunci tsakanin dukkan mu, Allah ya albarka. Insha Allah mun yadda mun kaddara, mun karba abin good faith, saka Allah ya riga rubuta mata, haka Allah ya kaddara rayuwarta. Tuni dai ma'aikatar ilimi bisa umarnin gwamnatin jihar Kano ta rufe wannan makaranta ta Nobilskid da ke kwanar Dakata a cikin birnin Kano. Garkuwa da mutane dai da yi musu kisan gilla bakon al'amari ne a nan jihar Kano. Muna fatan Allah ya kare afkuwar hakan a gaba. Adamu Abdullahi, a labaran Rahama.